Murja Ibrahim Kunya ta yi Allah wadai da mutanen Kannywood kan rashin zuwa gaisuwar Aminu Bono a daren da ya rasu. In ba ku manta ba, a yammacin ranar Litinin Allah ya yi wa fitaccen darakta a masana'antar Kannywood Aminu Bono rasuwa. Jin hakan ne jaruma Murja Ibrahim Kunya ita da ƙawarta Khadija mai numfashi suka yi hanzari domin su je su miƙa sakon ta'aziyar su a yammacin Jarumar ta kara da cewa a lokacin da ta ji rasuwar Aminu Bono ta yi hanzari domin ta je ta mika sakon ta'aziyar su. Sai dai zuwan Murja Ibrahim Kunya ke da wuya, inda ta tabbatar wa da duniya cewa bata ga fitacciyar fuska daga cikin masana'antar Kannywood ko da mutum ɗaya ba. Wasu daga cikin 'yan TikTok din sun fito sun mayar wa da Murja martani, inda suke cewa wasu daga cikin 'yan Kannywood din ma ba su tabbatar da mutuwar Aminu Bono din ba, kuma wasu su ma ba sa ƙasar ko gari. Assalamu alaikum al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na farko dai wannan bawan Allah mai suna Aminu Bono ya riga da ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ci Allah ubangiji ya ji kanshi da gafara. Amma wani abu da yake bata min rai yasa na tafi irin dogon nazari a rayuwa. Da na je gidan sa Aminu Bono marigani, wallahi tallahi babu wani wanda fuskan sama take alakantuwa da harkar fim wanda suka je gurin gidansa Aminu Bono. Abinda zai baku mamaki a gidan daga wasu tsofaffi yan uwansa ne shi ma na jini, sai wasu yara haka yan matasa yan mata su biyu a gurin gawan Aminu Bono. Babu wanda ya alakanta dangantakar fim da na ganshi a gidansu Aminu Bono, babu wanda ya je. Wanda mai numfashi ma ta yi min magana ta ce za ta je gidan, wanda har ta je ta dawo take ta kira ni a waya take zage-zage ba amana ba waye na ce karki damu, haka rayuwa take. Na ce mata ni ma yanzu na je gidan abinda na gano kenan. To gabaki ɗaya dudu in ce mutum 4 ne suka je gurin gidan su Aminu Bono. A cikin mata ma yake, amma a maza gaskiya ban hako ɗaya ba, amma a mata ko in ce ma mutum 3 tun da ni ka cire na a gefe, kawai ni mutum ce ta wacce ake yin zumunci ake wani kaza, amma a cikin wanda suke daukan aiki ake faɗi tashi ake gwagwarmayar rayuwa, wallahi mutum 3 ne suka je suka ga Aminu Bono. Wannan abin ya sa ni kuka fiye da kukan mutuwar da na ji Aminu Bono. Shi yasa a kullum ta Allah iyayenmu idan su ne mana magana ku yi mu'amala wanda kuka san cewa idan kun shiga cikin wani hali ko kuma wani abin ya same ku za su koka muku, za kuma su tausaya muku shi. A lokacin muna ganin laifinsu, amma yanzu gashi nan al'amarin rayuwa yana ta nuna abubuwan gabaki daya. Kunya din ta kara da cewa kaf 'yan Kannywood din ba wanda ta gano wanda ya je gidan iyayen nasa domin ya mika sakon ta'aziyar su a yammacin da ya rasu. Sai da kuma wani hanzari ba gudu ba, ai a lokacin da Aminu Bono ya rasu ba a lokacin za a yi jana'izar sa a binne shi ba, sai a washe garin ranar Talata. Murja Ibrahim Kunya din ta kara da cewa 'yan Kannywood din kawai wallafa shi suka yi ta yi a shafukansu na sada zumunta a lokacin. Amma daga ka kunna data ka shiga social media, kowa yana ta posting Aminu Bono ya rasu, Aminu Bono ya rasu. Shin maybe idan tunda Allah ya sa Aminu Bono mutuwan dare, wanda bayar da awa 4 da ya wuce zuwa 5, idan ka ce Aminu Bono zai mutu, dariya zai yi, sai dai ya ce maka kawai ya san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne, amma ba zai gaskata cewa zai iya mutuwa a hakan ba, duk da mun yadda da mutuwa tana zuwa kowane lokaci, amma kowane dan adam akwai wannan a zuciyarsa. Sannan abun mamakin fa aikin wasu ne ya baro ya dawo gida ya fadi ya mutu. Ai masu wannan aikin ya kamata a ce sun riga kowa da a gidansa Aminu Bono ba tare ba, amma babu wanda na gani, amma babu komai. Ubangiji Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ka shirye mu, mugun ji mugun gani Allah ya kare mu, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu ma'amala da mutanen da suka san darajar mu, suka san mutuncin mu, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da mutanen da bayan mun faɗi mun mutu in suka tuno mu za su yi mana addu'a kuma za su bi mu da fatan alkhairi. Murja Ibrahim Kunya din ta kara da cewa wasu daga cikin 'yan Kannywood din da yawa in suka je riya kawai za su yi ba dan Allah suka je ba. Ta kara da cewa wasu in suka je za su ɗauki hotuna ne da bidiyo domin su nuna wa jama'a cewa sun halarci zaman makokinsa.
amma bari ku ji abin da zai daure muku kai. Yau ya mutu bawan Allah nan, Allah ya ji kanshi. Idan Allah ya kai mu ranar sadakar ukunsa, za ku ga yadda za a yi cacirindo wajen a ta ɗaukar hotuna da wanda da wane mun zo wajen sadakan ukun Bono, saboda wannan da rana ne. Akwai lokacin da za ka yi hoto, za ka yi bidiyo saboda rana ce, amma yanzu dare ne. Idan mutum ya je ba zai iya bidiyo ba, me yasa zai je? Ai ba zai je ba. Sai da rana za a zo a cika midiya a ta bidiyo ana tuttura ana nan nunawa. Wa iyazu billahi. Allah ka sa mu cika da imani, amma gaskiya masana'antar fim da ku da mutane kuna buƙatar canji a cikin abubuwan da kuke. Ya kamata ku farka, ya kamata ku ajiye gaba a gefe, ku dawo ku haɗa kanku domin gyara wasu abubuwan a cikin rayuwarku. Amma idan aka ce za a ci gaba da haka, ba za a haifi ɗa mai ido ba. To mutane da dama dai suna ganin wannan magana da Murja Ibrahim Kunya ta yi gaskiya ta faɗa tsantsa. Sai dai kuma wasu inda suke ganin wannan abin da ta yi ba daidai bane ba, saboda Bono ya yi mutuwar dare ne, ya mutu ne da yammaci, kuma a lokacin wasu daga cikin ba su tabbatar da mutuwar tasa ba, wasu su kuma ba sa gari, inda hakan ya sa wasu ma suka fito su game mata da martani kai tsaye. Ya kamata yi magana a kai. Wai ni ina zuwa menene muka dauki rayuwar nan. Murja kin gama kukan ki a TikTok, kin ihu wi kina ina na live na da rajin kina ta ihu. Kwatsam sai na ga bidiyo da kika akan wai yan fim, ba ki ga kowane dan fim guda ɗaya da ya je gidan su Aminu na rigayi Aminu ba. Baki sani ba, mu koyi ma juna uzuri a rayuwa. Baki san yan fim din kowane hali suke ciki a lokacin nan ba. Baki san wasu suna gari a ba sa gari a bayan kin je su za su zo su je, bayan kuma lokacin da kika je sun an sanar da su a wani hali suke ciki, a wani gari suke, a menene suke ciki. Mu koyi wa juna uzuri, mu koyi wa juna uzuri, mu koyi wa juna uzuri a rayuwa. Kar mu gaggauta cewa auke kina so kin je ki kirga yawan yan fim din da suka je wurin ne, ko kin je ki musu ta'aziya. Wani lokaci mu dinga jin tsoron Allah, shi kansa bai san zai mutu ajiya da yamma ba. Allah ya dauki abinsa. Wani lokacin kowa ma yi zina shock, saboda wasu suna karyata, suna cewa ba da gaske bane, suna cewa da gaske ne, wasu ba sa gari, wasu kuma maybe ba sa kusa. Mu koyi wa juna uzuri, rayuwar nan babu komai a ciki. Rasuwa akai bai kamata har tun bai yi nisa ba, mutumin nan tun ba a kai shi bakin fara haya gaga da tireren banka da akan lamarin nan. Mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga jin tsoron Allah duk lamarin duk abin da muke yi. Wallahi kin bani mamaki, ko ban ji daɗin irin wayannan abubuwan ba. Kullum in ayi abu sai kun samu abin da za ku yi korafi akai, ko za ku yi magana akai. Rasuwa fa akai, tsakaninki da bawan Allah nan sai dai addu'a, tsakaninki da shi sai dai addu'a. Ba wai duba waye suka je, ko kuma waye suke mu'amala da shi, ko kuma waye ayyukansa na kirki shi za su bi shi, ya samu yabo masu kyau a wurin jama'a. To mu fatan da muke mishi ne ubangiji Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ba wannan hayagagan ba. Gaskiya sometimes irin you talk out of sense, kuma wanda suke biye miki wallahi tallahi I don't even understand ya ne suke reasoning a rayuwarsu. Haba mu dai fatan mu ubangiji Allah ya ji kanka Aminu, Allah ya kai haske kabarinka, Allah ya maka rahama, Allah ya sa ka huta, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ka. Mu addu'ar da muke yi kenan, kuma za mu fasa ba. Na muku wannan fatan alkhairi.